son bawa in ba Allah bane ba mai ba da ran bawa in ba jalla bane nisan kwana in aka yi wata ran ai kusa ne dukan musulmi ya yadda da Allah wanga batu dole ne da sauri ne su ta zo ai kusa ne na yarda da Allah na yarda da nisan kwana mu kasance da Allah za mu samu nisan kwana kuma yayi zafi maganin shi Allah nisan kwana muka samu Assalamu alaikum. To ko batan kai ne ba nan ake abin ba. Da Allah tambaya nake yi. Nan ne shagon da aka kawo Bilkisu matar Mahmud wacce aka kawo ta mata makeup na Dina ko kuma dai shagon gaba ne? Nan ne? Shin ba kuma ansa ba kai? Ya? A? Nan. Ba nan bane. Ai. A to da alama. Dan Allah ka fita. Sama bane. A haba. Wallahi ban sani ba. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Uncle Mahmud, ka je mana idan kana dariya makeup din ba zai yi kyau ba ko kana so a yi litin dinan. A ba idan nan makeup din ba zai yi ba? Ba zai yi kyau. A to kuma kin ga ina so da ta yi kyau sosai. To ka je to. Oh, ka je mana Uncle Mahmud. Shi wannan foti din. Kun gama dai muna waje. Ka fito. Na fito ina gaya ba Alhaji. To mu je mana. A kafin nan ba na harkan nan da kamun alkawari dama kawai lokaci muke jira kuma lokacin yanzu ba na so ma mu ƙarasa mota mutanen can su gani. Ba ka saurara Wani saurarawa ne. Saurarawa ne ba ni kawai Alhaji. Gashi. Lokacin abu a yi shi. Ka san da yadda za a sha ku? A'a ya ake. Raba biyu. Ka sha shi da ruwa tsura ko kuma ka sha da madara duk za ka iya sha. Dangancin nan ka ci za ka shanye shi gaba ki rabi aka ci. Wallahi duka zan shanye. Kab zan shanye ba wani rabawa da zan yi. To kai banda abinka ka san abubuwan da aka haɗa wannan magani? Kar ka sake ka ci za ka yi taurin kai kai gangancin cewa za ka shanye gaba. Wallahi babu ruwanka kai dai ba ka kawo taimako ba babu ruwanka da yadda zan sha. Babu ruwanka da yadda zan sha kyale ne sha kai an ga maka su haka suke zuwa ai sai an tsima sai tun daga gida sun tsumu da kyau saboda su fita kunya sannan ni in tsaya in raga ai full service kamar yaushe kamata in sha karfe nawa za ta so daga dina ba na so mu wuce kamar 11 haka 11 to za ka iya shan shi kamar bayan isha haka dan sannan ya bi jiki ya kewaya ga baki Alhaji kai ka ga da ta yi kyau kuwa Allah na ratsi da Allah wani cutai inda ka san daga kwai aka kyankyashe ta matar ka mai kyau ce kai dai bari Allah kai mu anjima lafiya Allah kai mu anjima kai ne kai nisan kwana Zida da ni na kan Allah wai ne ke nan a'a ke dan ba ya shi tare da Ahmad ni fa gaskiya idan ba za a kawo hello in ka shigo kawai kana yin kwana kawai kwana na Ahmad ko a ba mu mota za mu shiga ne kawo mota ba zai shiga mota a ya hakuri ya tsira kawo ya hakuri yanzu zama da wani abokin mu ne gashi ne zan shigo da shi miki sai ba kawai za mu rasa mu wani da halatta shi yake
ga na filin amma duk motocin sun yi gaba. Da Allah ku sauri ku ƙara. Ya kamata fa ayi aje a dawo abin nan. Wallahi. Karki bata wasa ne. Yawa. Ango. Amit. Wai dan girman Allah ne ake jira ne. Ya kamata a ce a ba nawa muna wurin nan. Saboda ba na so a wuce 11. Ban so a daɗe. Wato jama'un ne suna da bala'in yawa. Duk kokarin da muke a gama kwashe kowa sai mai kumboy gaba ɗaya sai mu wuce. To in mutane suna da yawa ai motocin ma suna da yawa. Ba su mana. Yanzu haka waya nake da mutane suna hanyar shigowa su ɗan mintuna kaɗan duk za a wuce kowa zai wuce. Duk za mu tafi. Ka kwantar da hankali. Wai me matsalar ne kai? To ga matsala dai wallahi. Matsala kawai ga amarya wani matsala ne yanzu. To amarya a mota. Na ga motocin duka duk inda na je sun riga sun tare mutane sun tsaya kuma da mai da mubarak ne zai zo kai to shi ma bai karaso wai ya je duka. Wai Ka gani kawai ni ma barin sauka. bari mana. Ya sai a ce Ramla bata samu mota duka komai nawa fa yana cikin jakan nan. Za ta samu tana kanwar amarya a ce ba ta wurin dina ina abin zai yi. Ahmad ka saka ta a mota. Yanzu za mu je ki kwantar da hankalinki. A nema mata mota. An gama amarya ki kwantar da hankalinki ai kaman tana cikin mota ne. Mu je zo mu je yanzu nan an gama ai. Ayi aje wurin nan da wuri ne a tafi. Komai da komai na yana cikin jakan nan. Ya kamata a yi da wuri ne a tafi. Kai wa me yasa kake so a yi a gama dinan nan a yi a gama dinan? Ba za ki gane bane. Ya kamata mu tafi wallahi. Akwai matsala da ya kamata a je a dawo da wuri. Wallahi yanzu haka ji nake inda kika san gasuwa nake yi. Allah nake in ga dai an wuce. Ba za ki gane ba ke dai. Dan Allah to ko za mu tafi ne mu yi gaba kawai sa biyo mu a baya. Wallahi. Yawa sani ya akwai space a motarka. Kai Ahmad ba space a cike take. Kada a ce Ramla ce bata samu mota waje ba. Akwai rigima kenan. Sai dai za ta haƙura ta hau maleji don na ga akwai mace ɗaya ce. Allah ya kiyaye na fi ƙarfin maneji wallahi. An ci Jamila. Baki samu mota bane ko ba za ki je ba? Nake ta duba tun da zuwa kai. Yawwa kwantar da hankalinku ba wannan akwai lawa ma ga mota ran. Tsatsiya nan ku biyo ni kawai. Ku zo mu je. Ku dago kafa ku yi sauri ku dago kafa dan Allah. Yawwa alhamdulillah gashi ba kowa a bayan mota. A shiga. Ku samu makan ku sauki. Kin dai sa a shiga. Ni sai mu ci ma bismillah. Ki shiga tsakiya ki ba ta honest corner saboda kin san tafiyan na manya motar na man. Ya Allah. Wai me yasa ba a hada ki da mota? Ke dai bari kawai ya. Kin dai koma gida ko? Beta, shikenan sai na dawo. Anti Jamila kika ce mishi kina gida. Mana, sai me? Yanzu kake jin tsoron yin mishi ƙarya? Babban mutum kamar haka? Ai mutane ne suke jin tsoron shi amma ni da shi a gida ai wasu abu ne na daban. Ba kamar mai laifi da jami'in tsaro. To amma yanzu idan ya koma gida bai same ki ba fa. Ai na san karfe 11 ke dawa ni kuma 10:30 a gida za ta. Wait, amma fa wannan ba hali ne mai kyau ban ce ku koya ba. Ina da halaye masu kyau da zan koya muku kun tashi aure. Ni ya yanzu ban ga motocin nan suna wuce ba kafa su wuce ba su je fa. Ba mu je gurin nan akan lokaci ba ya kamata a ce mun karasa wajen nan. Nisan kwana. Nisan kwana, nisan kwana. Nisan kwana, nisan kwana. Nisan kwana, nisan kwana. Nisan kwana. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke wa manyan baƙi maza da mata
wanda suka zo daga nesa da wanda suka zo daga kusa, iyayen amarya, iyayen ango, ƙawayen amarya da abokan ango, muna wa kowa lalle marhaban, kyawawan mata har ma da munanan, muna wa kowa lalle marhaban. Kada ku manta manyan baƙi maza da mata, wannan biki ne na ango da amarya, biki ne na 'yar gata da ɗan gata. Kafin na ce komai, ina so manyan baƙi maza da mata a tafa wa ango da amarya. Kun san angon namu ɗan gata ne, amaryar tamu 'yan gata ne. Tunda sun riga sun zo sun ɗauki wankansu iya wanka, sun zauna. Ko da ma mutane ba su gama shiga ba, mu lokaci yayi mu fara wannan bikin. Ina da sanarwa ta musamman. Kuna ji? Kuna ji? In dai ka shigo wannan bikin, musamman wanda suka ɗauki gwargwaro, suka ɗauki kwalliya, ki fito ki yi liki ko ka fito kai liki. Idan ba ka da shi, karanta ko kiranta a wurin ɗauki, idan kin je gida sai ki biya bashi. Da Allah ta ba mu nema wani. Ba tare da bata lokaci ba, sunana MC Nasir baki abun magana, zan kasance tare da ku a wannan biki na 'yar gata da ɗan gata. DJ idan ka shirya, release the music. Ban san wani sarki ba, ban san wani sarki ba. Allah mahalicin raina kai ne sarki, ne yau mai gobe da kullum. Allah mai mulki kai ne ba ka bidar matayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba. Ban san wani sarki ba, kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki. Ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba. Ban san wani sarki ba, kai ne mahalicin rana da wata mai haske, kai sama kai ƙasa babu makare na can mulki. Kai cuta kai magani in an sha sha'awarki, ba mai haka ba kai ba. Ban san wani sarki ba, kai dabba da mutum duka ka samu su numfashi, kai bishiyoyi kai tsuntsaye da suke tashi, kai ne kai zafi sanyi ga laima da shi, baka ce me sabo ba. Ban san wani sarki ba, kai rani kai damuna domin mu yi amfana, kai duniya rodin ta yasa wasu neman suna, kai ne ka zaban hikima zance na kwakwalwa na, ni ban wani ratsewa. Ban san wani sarki ba, kai ke rayawa da kashewa ba ka bacci, in mun rikice kai ne mai fido makunci, kwari tsuntsaye kai ne ke ba sabinci, ba zan maka tsara ba. Ban san wani sarki ba, kai kake da farkon da ba za ya taba ƙarshe ba, kai ke yadda ka so kai koda wani bai so ba, kai ke bayarwa jalla ba za kai nema ba, wani bai shaidawa ba. Ban san wani sarki ba, ka san wanda yake so a kirawo shi da sarki, in ya shiga taro burin sace mai banki, babba da jaka wanda yake son damar tuki, ko ba da yawa ba. Ban san wani sarki ba, yayi bidar ya jance a gare ka ke nema, ya bata tunanin sai yana cutar al'umma, mai ba da gurin zaunawa domin mai gulma, hanyarsa ba zan hau ba. Ban san wani sarki ba, waka da zance ku sani sai dai dan baiwa, sarkin ƙarya zana na dama kai dan yawa, kai ko da kake so ka zamo jagoran kowa, to ba dai na ba. Ban san wani sarki ba, ba zan yi kasa gwiwa ba har sai hukuntu ba, kun yarda da ba sarki sai dai Allah raba, kalmar da kake cewa ba ta zamta rabaye ba, ban sa ta ma'auni ba. Ban san wani sarki ba, jirgin nuhu kowa ya shige ciki shi
Har yanzu ban ga Ramla ba. Kuma ya kamata a ce tana kusa da ni ina. Amma wace motar ta biyo ne da har yanzu ba su ƙarsu ba? Wa ya sani? Ahmad za a tambaye wannan. Na yake shi ma. Ya kamata a ce yanzu sun ƙarsu ba. Ina Ramla take? Wallahi ma ban ganta ba. Kuma kamata a ce bana ta ƙara su. Na ga shigar ta mota da ta Jamila da Musaiba. Amma kuma har yanzu ban ganta. Amma kin ga bari Jordan duba da tana. Don za ka ba mamaki suna nan suna zance da wani saurayinka. Duba ta. Kin ga? Dalla in ba za ta shigo ba kice ta baki jaka. To jama'a, a yanzu dai kafin mu fara komai bari mu gayyaci ɗaya daga cikin ƙawayen amarya. Bari mu kira babban ƙawar amarya. Ku tafa mata da Allah. Ni da kaina fa na sa su a mota. Ba nawa ya kamata a ce sun iso nan wajen ba san me problem din ba. Wai ni kana magana ni da aka ce ni sai bata bi ni ta ce wai sai ta bi ta Ramlat? Momi kuma ta ce da inda sa kafa na ta sa kafar ta. Ha'a, tana so ta sani a cikin matsala? Yanzu fa ji time. Ha'a. Motar Ramla ya iso ni? Wallahi abin da muke discussing kenan bai karaso ba har yanzu ina ga maybe ko sun samu matsala ne, but I'm very sure suna kurkusa da karasowa. Amarya na can Najiranta kudin ligin ta gaba ɗaya na cikin jaka kuma jakan na hannun Nusaiba. Dan Allah ka kira direbar gaji inda suke ma. Ai ba ni ma da number sa. Wai ne direbar? Waye ma direba? Mutum na yau Allah ya taimake mu. Dan da na tsaya a jikin motar nan wata iska da ni tana busowa. Dan ka san je an yi bala'in zafi. Haka yake. Wai ka kira mutumin nan ko? Mutumin nan baka da dama. Baka da dama sosai Hashim. Nisan kwana. Mutanen gaba da sun zuba. Wallahi da sun yi bacci. Nisan kwana. How comes? Sa lafiya? Ina ta kiran wayar madam. Kuma wayar a kashe fa. Wai a kashe wayar take. Amma kuma wai switch up. Ba caji ne. Yaya ba caji? Ai bata taba zama wayar ta babu caji ba. Kullum a full charge take. Ka san komai yana da mafari ba maki akwai wani dalili da yasa ta kashe wayar. To Allah ya sa dalili ne mai karfi da zai sa ta kashe waya. Ha'a! Sergeant. Sa. Waye a bakin gate a kofar gidana yau? Yau. Constable Chinwe ne. Chinwe. Kana da number sa? Ina da shi. To yi parking. Nisan kwana. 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 Ka kira shi ne? Oh yes, kira shi. Nisan kwana. Nisan kwana. Nisan kwana. Sa, nan babban ciwo baya shiga. Da na sani tun kafin na buga ma, na san ba za same shi ba. Ba ya rike waya. Ba waya a hannunsa. Kuma yake aikin police? Sa, Chinwe fa yanzu zai siya waya. Gobe da safe zai siyar. Shi da ya je faɗa a kwata babu na barasa sai je siyar. Ka san dan barasa. Chinwe. He's very stupid. Very very stupid. Mu je gida. Wallahi very very stupid. Very very. Very very.
kwantar da ko a ina su na tabbata insha Allah su hankali na ba zai taɓa kwantawa ba. Ni yanzu ba ma jakan ne ya dame ni ba. Ka duba fa ka gani an kusa a tashi kuma har yanzu ba su zo ba. Ina suka je? To jama'a yanzu lokaci yayi da za a ci abinci a sha a ci shinkafa kaza wa lemo sannan kuma za mu ba da dama 'yan uwa da abokan arziki su hawo sama domin su ɗauki hoto da ango da amaryasu saboda wannan biki na tarihi ne. Fa gaskiya wannan abin ya ci duka wayoyinsu ba sa samuwa sannan shi Ahmad din na tambaye shi ya ce wai bai san motar da ya saka su ba sannan namban motar ma bai rike ba. Ha'a ni fa wannan abin ina ganin shi kamar wasa amma yanzu yana so ya zama wani abu daban. A ce daga Jamila har Ramla har sai ba a ce an rasa motar da suka shiga kuma duk wayoyinsu sun ki shiga. Kai ni fa gaskiya wannan abin da alamar tambaya. Gwamnatin wuri mu tashi mu je mu san halin da ake ciki. Wata farar mota ce ka san me motar? To kai yanzu haka kawai ka zuba yaran mutane baka yi bincike ba? Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne. Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan. Ka isa ka tantance yanzu wannan motar waya wannan motar waya wannan motar waya nan wajen. Bawon da Allah ba magana tashin hankali ba ce. A biki ya za ka gane ƙawayen amarya suna zuwa da mota, ƙawayen abokan ango suna zuwa da mota. Mutane na gari ma suna zuwa da mota. Ta yaya za ka gane motar da ta shiga? Kowa ma zai iya shiga motar kowa. Wannan ba wani abin tashin hankali ba ne ba. Amma dai kawai abu. Hello? Tsama na mala ina jin ka bar wannan maganar da Allah. Tambaya nake so na yi ma ka tsaya ka saurare ni. Monsa. Where's your cell phone? I have been calling you since. Me ya samu wayarka? Wallahi Sawet shi ta dan ci sigaran kuma na kai ta gyara. Cude gaba ɗaya darkness nake gani ba wasi. Sorry sir. Ina Jamila ta da gida? A sama dan bata dawo kuma na ci mata sanar da kai rashin dawo ta. Yes sir. Bata da gida ba? Sa bata dawo ba. Na ci ya waya. Muje. Ce pastan mata bata dawo ba ta wurin kai can nan mata kai ni da mata ta ce ta danna da gargaje ta. Na je gida ban same ta ba shi yasa na kirawo ki gaya min inda take in kin sani idan kuma baki sani ba shikenan. A ina ne wajen? Ok, na gode. Lafiya oga, an gano da take ne? An samu inda take. Ta je dina ne.
dina wai bikin kanwar kawarta. Ita kawar tana gida, ita kuma tana wajen dina. Ina kuma mata sai a hankali. Yanzu gurin dinan zamu je? Yes. Okay sa. Sa, ina ne location din? Marhaba Event Center. Wai ina sani sai mu suka je ne har yanzu ba su dawo ba. Bandar da ai na samu bincika cikin garin yungu sannan kuma na sa a yi report a police station saboda a sanar road by road insha Allah ba ki so tun da yanzu yanayin wurin ya hargitsi ya kamata mu yi gida gida wanda su duk halin da ke cikin wurin da ya sa har yanzu sun lafa ba su zo bikin nan kuma da sai ba tana cikin mota karshe ma anti Jamila tana tare da su sannan ka ce mu tafi gida na ji labari yanzu an kai mu umma labari sai kuka take ta yi a to ko in dai haka ne akwai matsala babba ba wace irin matsala ce da taɓa abin da ke faruwa a nan ciki na ne juya wata yanzu haka ba na ji gani ba me haka na san haka za ta kasance ne kowa ya sana a gaba wannan ce muka san wannan ce mu a wani mutum suka ce a wani wajen na tabbata duk inda suke za su ƙara sunan wajen tashin hankali na dai kawai Oh my god, wannan ai mijin Aunty Jamila ne. Wai da ni assistant commissioner Faruk dan baba ba? Ina ango yake a cikin ku? Ba ango ne damuwata ba. Ina matata take? Yalla bai. Yanzu haka maganar su ake. Tun da motar su ya taso daga gidan biki har yanzu ba su iso ba da ita Ramla kauna amarya da Nusaiba. Motar wa ta shiga? Ina kuma mai motar? Ana tambayar ku motar wa ta shiga, wa mai motar yana ina? Sa, ga wanda ya sa su a cikin motar nan, saboda haka ka gaya mai wace mota ne ka saka su. Kwarai kwa. Ranka daɗe, wallahi ni kaina ko ido biyu da ban yi da direban da suka shiga motar sa wallahi ban gan shi ba. Kai! You are very stupid! Zaka sa su a cikin mota, baka san direba ba, baka san wa mai mota ba. Ina so ku bani haɗin kai. Ba wanda zai bar nan gurin, kowa ya koma cikin hall. Muna nan tare da ku har sai matata ta bayyana tukunna. Ko ba ku ji ba, go inside the hall. Ni ma ai kanwata ta ba. You're all inconclusive in babu Aunty Jamila. Kana ina? Ka ɗauko patrol team ka sami 'yan sanda kamar guda 10 ku zo ku same ni a Marhaba Event Center. 'Yan sandan ka tabbatar cewa they are fully armed kuma tear gas ya fi yawa a cikin. Ranka dade ina da magana. Wallahi ni ba na cikin kwamitin motoci.
ni bangaren da huwa nake tsire ne aiki na kalli bille na ranka da wallahi ba na ci. Kuɗin shi kake yi no more rantsuwa wallahi you are all inconclusive in an tijela da fito ba. Tsire? Kuɗin shi kake yi. Ina so ku bani haɗin kai. Mun baka. Kada wanda ya yi yunkurin guduwa daga nan gurin. Idan ko mutum ɗaya ya sake ya yi, to ya tabbatar cewar zai koma gida da fasasshiyar kafa. Kun ji ni? Za mu zauna tare da ku har wani lokaci, har kuma sai matata ta bayyana. Good boy. Shi yasa nake son aiki da Hisham. Har ya zo kuma na san tare yake da 'yan sandan da ke Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki daga nan za su wuce gida. Insha Allah. Ango sun shirya bismillah su muke jira daga nan duk sai mu sallami sauran jama'a. Kuma ba rakiya. To me ya kawo kuma 'yan sanda gurin biki? Inna lillahi wa ango ko ka san su ne? Ina ga patrol suka fito ko? Patrol kuma gurin biki? Amma me Ahmad yake yi tare da su? Wancan ba mijin Aunty Jamila ba ne? Shikenan ta tabbata saram da sun bata. Gurin biki kuma 'yan sanda me ne zai ka alsu? Inna lillahi. Kai, Kabul. Wannan is inconclusive. Rike mana shi ga can. Wanda shi ne suspect number 1. Kai Sergeant, sa a tsaya tare da su a nan gurin. Kai! Jerry, stop it! Nasi yana magana kana magana. You are inconclusive. Mace. Jerry, stop it! You are inconclusive. Suke yana magana kana abin nan. Ina son duk wanda yake gurin nan ya nutsu ya ba mu aran hankalinsa. Ku daga ganin mu kun san cewar wani abu ne muhimmi ya kawo mu. Duk wanda ya yi ƙoƙarin ƙin ba mu haɗin kai a gurin nan ya sani akwai runduna ta 'yan sanda a waje kuma da makaminsu da bindigoginsu a hannu. Don haka ina neman kowa ya ba mu haɗin kai har mu aiwatar da abin da ya kama gurin nan. Kun gane? Kaga ya ga jan haƙuri har ya kira ni. Hello? Ranka ya daɗe. Ga mu nan akan hanya. A ranka ya daɗe. Kai ma ka san ba za mu taɓa baka kunya ba. Hello ranka ya daɗe, su uku ne sa. Ba za mu baka kunya ba ranka ya daɗe, dukkan su 'yan mata ne. Kaga riba biyu kenan. Sai mun ƙara so. Hashim, ina jin ka. Ka san wani abu? Dai ka san fa uga yana bala'in san irin wannan harkar. Shi yasa kaga duk ya biya da mu iya ta zuma. Dole hankalin sai ya tashi, sai ma ya gansu. Kuma ka ƙara kwaɗaita mai wai 'yan mata ne. Eh? Me ke faruwa ne? Jakin naga tana yi.
Kana wa dan jakin ne wallahi. Motar nan fa sabuwa ce, yau aka kawo ta Hashim daga Lagos. To wallahi barin gaya ma wanda ya kawo motar nan ko wallahi yau din nan zan je in neme shi. Sai ya zo ya dauki motar nan ya kama wata. Dan me yasa sabuwar mota ta nemi mutane jakin? Daga jakin kawai mota ta dan yi jakin shine zaka kira wanda ya kawo ta. Hashim in dai ba daga kai bane malam. Wannan mota sai an canjo ta. Kaga ka nemo je mi fakin mu san halin da muke ciki kar ta mutum mana tsakiyar hanya. Ka damu. Matata tana daga cikin wadda ta halarci wannan taron. Na kira ta a wayarta a kashe. Na je gida in duba ta na tarabbata nan. Na dawo gurin nan na tambaya an ce ba a ganta ba. To ku sani dukkaninku ba wanda zai bar gurin nan har sai lokacin da matata ta bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guys, stop! Na zaka je. So nake in mayan labai magana. Yi magana ka daga nan gurin. Yalla bai. Ita an cinta mu. A tare da ita akwai kanwata amarya. Da kuma wata guda ɗaya. Su uku ne abin ya rutsa su. Amma yanzu haka maganar da nake gaya maka. Mun baza abokananmu cikin gari suna bincikawa lungu-lungu. Ni ma na ba da wannan odar. Na sa duk polis ɗin da ke cikin garin nan su bincika duk inda suke. Idan an same su, sai kowa ya tafi gida. Idan ba a same su ba, muna nan tare da ku. Yalla bai. Yalla bai. Abin da nake so ka gane. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Gai. Idan har za ka iya zama, ka zauna. Duk wanda yake ganin zai iya samun guri ya zauna, to ya zauna. Idan kuma mutum ya ga cewar zai iya tsayuwa, to ya ci gaba da tsayuwa. Kai. An ce kai ka saka su a mota ko? Ranka daɗe ni na sa su a mota. Ka san me motar? A'a ban san me motar ba, ban san shi ba. Wace irin mota ce? Wata faran mota ce, fara ce ne, faran mota ce ranka daɗe. Plate number? Wallahi ranka daɗe ban kula da plate number ba. Dan sanda! Ina dan sanda? Constable! Sir! Come here. Musa. Kai. Sir. Ka ɗauki wannan. Okay, sir. Ka kai shi office. Okay, sir. Ka haɗa shi da kofur mabigi. Okay, sir. Ka ce ya ci gaba da ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe wallahi tallahi taimako kawai na yi. An go ka yi magana mana ba kai kace in sa a mota ba. Haram. Ni ba haka muka yi da kai ba. Ce maka na yi saka su a mota, amma motan sananne wanda aka san gidansa aka san dangin shi. Ko ba haka aka yi rubuci su? Ni dai damuwa ta a garamla. Amma hakan da ka sa ai yayi. Tafi da shi. Duk wanda in ya matsa lika masa dalma. Nisan kwana. Nisan kwana. Hello. Kai dan sanda. Ina so ku ƙara sa ƙaimi akan patrolin ɗin da kuke yi. Ku tabbatar cewa duk wata mota da za ta wuce, farar mota, ku tsai da ita, ku duba ta,
ba duk wata mota in za ta wuce kada in ji wani bayani sai na an same su kun gane yayi ce mu je ayi magana ce mu je gudun wani ma ina ku bulma bigi yake oke tashe shi an gaya muka bacci da ke irin wani tashi to sannun ku da good morning sannun ku san wannan shine ake zargi da sace antinmu mata assistant commissioner Faruk shine ce a kawo shi ka tambaye shi me kace mata assistant commissioner police shine ce a kawo shi nan ka tambaye shi kina ji fa babban magana kaga shi kamar mutumin kirki kuma har da hula da gemu to wannan gemun naka sai ya dawo fari yau mutumin banza ku zagar shi nan wajen ku zagar mu da shi ka gama tsuguna kneel down sergeant come and search him idiot look at him cire hulan nan cire mutumin banza mutumin wofi ka gaya musu mutumin banza mutumin wofi kawai abinda za a yi ku koma ku gaya oga wannan aikin za a yi shi an gama kai ka san da ba sai na gaya maka ba ko ma su nawa ne sai ya faɗa ka san na ba sai na gaya maka ba yau wato ku je maza ku je kai kuma kashinka ya bushe yau sacin barin je ka gaya musu na kwana biyu dama ɗauna na gaya maka shaiki ku kuna ne kuke wannan aiki wallahi ba zai yi ba wallahi ba zai yi ba saboda me akan me ba mu san yancin mu bane wannan aikin mutunci ne da wulakanci rana mai muhimmanci ranar da ya fi kowane rana muhimmanci a gurina ranar farin ciki na an mayar min da shi ranar bakin ciki saboda me wallahi ba zai yi ba zai yi ba wallahi kai shut up common civilian me za ka yi ni dai wallahi ba zai yi ba zan yarda ba wallahi ba zan yarda ba to me za ka yi dan sanda me yasa ka tare shi sorry sir ai da ka bar shi ya karaso ka sani ko duka na zai yi ni ban ce ban da ke ka ba amma wannan an wulakanta mu ne ai wannan wulakanci aka mana kuma abin nan da ya faru ba matar ka kadai bace abin ne ya faru da akwai kanwar amarya akwai da wata kuma ha wannan abin da ya faru kaddara ce babu wanda ya san wannan abin zai faru ya faru a kyale mu mana mu tafi gidajen mu je in ya so addu'a ce mu musu daga can Allah ya bayyana su tarke mu kaman wasu awaki ba mai barin nan gurin har sai Jamila ta bayyana idan addu'a ne a yi ta a nan amma idan har Jamila bata bayyana ba ba na jan akwai wanda zai iya barin nan gurin cakar uba me yasa ka bashi amsa ka kula shi da ka bar mu da shi mun bashi amsa ta hanyar dace da shi he's inconclusive wallahi yadda zaka kwana a nan kai kadai shi ma ka zai kwana nan shi kadai ka kama mutsin ka tsam yadda AC zai kwana nan kai ma nan za ka kwana basir ne ma muna da tiya ga mota haba uncle ba fa anti Jamila bace kadai akwai Ramla akwai kawarta Nusaiba ma muna cikin wannan kin ga shikenan duk sai a zo a tare a taya ni jimamin rashin Jamila yes sa an ganta? Wani maganar an gan su wai? Tabbas ba sa kan hanya an je an kai su wani gidan. Haba Jamila, haba Jamila.
Wai Jamila. Sorry sir. Me yasa ba kya jin magana? Sorry sir. Me yasa ba kya jin magana Jamila? Duk anan za ku kwana wallahi sai an ganti Jamila. You are inconclusive gaba ɗin ku wallahi. Yadda AC zai kwana kan kujera kuma an gwada aure nan za ku kwana. Amma fa kai banza ne gaskiya. Bai kamata a ce ka ne masa dariya ba a cikin wannan halin da ake ciki har ka kalli ango ka ne masa dariya. Mugun ne yake bani dariya. Har sai da Allah in zan ci gaba da kallon sa sai na dinga tantsarewa da dariya. To me dalilin yi masa dariya? Kai wannan wani abu tsakanin ni da shi wanda ya sani shiri ne ya daɗe yana yin sa. Dogon shiri ne da yau aka wargatsa masa shi. Amma dai bai kamata a ce an yi wa angon nan haka ba. Shi ga ganin gwanin mai kyautata mutane ne a bangaren hidimar aure, amma kuma a ce an zo nasu an masa gaskiya bai dace ba. Nisan kwana. Nisan kwana. Nisan kwana. Ya haka. An kai shi ranka yake har ma ya fara tambayar sa. Inspector ya ce duk abin da ya faɗa zai bugo ya faɗa maka. Good. Dika, kike sa. Kai, gaskiya wannan zalunci. Abadan Allah. Kowa ya san cewa Ahmad mutumin kirki ne. Ba yanda za a yi a haɗa baki da shi a saci mutum. Haba dan Allah. Ka kai musu mana. Ke amarya, ki koma ki zauna baki san komai ba kan rayuwar dan adam. Mu da kin gamin nan ba irin mutum da mu gugurmaya da shi ba. Saboda haka za ki ga wani dan adam kamar in kin sa masa ya baki ba zai ciza ba. Amma da kin zuro sai da ki raba bas. Ya gutsire su. Saboda haka ki koma ki zauna. Ba zan zauna ba. Gida zan tafi. Ba zan zauna ba. Ba wanda ya isa ya zaunar da ni anan. Ba zan kwana ba. Ki koma ki zauna. Ba zan zauna ba. Gida zan tafi. Wallahi ba zan kwana anan ba. Ku tashi mu tafi. Zan zo yanzu na tattame ki in ajiye ki da karfi yanzu nan. Ƙarya ne. An zo daidai gurin da nake so a kai ka isa matar tawa tana amarya an wanke ta tas sannan wani gardi ya zo ya sa hannu ya taba ta idan ban sa ban mun tashi anan dam kowa mutu ba shege ne gaba ba yanzu ka tsaya kwana kan kujera inclusive okay sir. Me yasa ka biye musu ke ta cece ku ce da ni? Sorry sir. Kasa ina da saurin hawa. Sorry sir. Dan sanda. Sa. Duk wanda ya sake magana a gurin nan kan maka masa ankwa. Okay sir. Koma ki zauna. Koma ki zauna amarya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shikta mata ta a ɗaki lafiya lau duk da wannan masifar ba ta faru ba.